kowane zamani yana zuwa da kalar tarihinsa. Kamar yadda a wannan zamanin Madugu shine tarihin. Madugu da ya uzura mu. Madugu. Madugu. To kowa ya gwama ya ƙara so Madugun tukunna. Madugu! Ni ne sarkin area nan gaba da. Wani ɗan iska da ka sani a nan ni ne babansa. Babu wata mace da ta cancanta ta zama yarinyar Madugu ko yaran Madugu. Iya maza kadai nake bukata. Baba, Allah dan ba mu iska mu dan sarara mana. Me haka? Ku fa jami'an tsaro ne. Yayi fada da hukuma, yayi fada da gwamnati. Amma duk yayi fada da duk wani mai fada a ji. Duk menene sanadiyar faruwan waɗannan abubuwa? Son zuciya da ɗaukar hukunci cikin fushi tare da rashin ƙwaƙƙwaran shugabanci. Idan ba a fara ba, to kar ka bari a fara. Idan kuma an fara, ka bi duk wata hanya da za ka bi domin ka dage. Ni lauya ce mai zaman kanta, zan tsaya kai da fata akan kes ɗin Fatima har sai na ga mun ci nasara insha Allah. Allahumma salli ala Kada ka sake ya wuce awa 24 ba tare da ka kawo ƙarshen sama. Daga fitowar rana zuwa faɗuwarta. Lalle suna shafe labarinsa. Na baka daga nan zuwa awa 24. Ka yi dukkanin abin da za ka iya. Me kake takama da shi DSP? Bindiga? Madugu shiri ne mai dogon zango da zai fara zuwa muku a ranar 1 ga watan sabuwar shekara a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory. Da yawan mutane suna ɗauka cewa Darabi uban daban ƙarƙashin ƙasa ne kawai, amma ba haka ba. Shi ne ma'aikatar da kansa. Jarumi Sunil Shetty ne ya zo muku a wani salo na musamman. Ga masoyansa waɗanda suka daɗe suna kewar fina-finansa, to ga sabon kafcensa na fitowa. lokacin da na daɗe ina jiran zuwansa. Tsohuwar kura, sabon kafce daga kamfanin Sultan masu burbuda. Abuga! Harba! Babban minista ɗinmu wato PKR ya mutu, kuma duk mai tsammanin cewa wannan abin farin ciki ne ya kusa to ya daina. Kwamko! Akwai abubuwa da yawa da suke faruwa ta bayan fage, yayin da ainihin kalar kowa take bayyana. Minista na gaba dole wanda ya dace za a bawa. Ko da kuwa bai kasance jininsa ba. Kai! Garin wani ya zo! Wace kuma mu je garinsa! Shi nan ya kasance mutum ne mai karfin iko, kuma cikakken jagora. A kodayaushe na kasance cikin ƙoƙarin gujewa siyasa, sai dai kuma ita siyasa san ba ta guduna. Zan baka gari na, za ka yi amfani da dakarun kamfanin zai domin shigowa da ƙwayoyinka. Matsawar yana rai ba zan bari wanda zai juya mai hau wannan kujera ba.
Jam'iyyar mu ba ta goyon bayan Burama. Ka nuna mana abin da zaka iya Burama. PK baya raye ballantana ce shi rayuwarka. To kai waye anan da zai ceci rayuwar taka? Dan yaro na. Barka dai dan uwa. Wannan lamari ba lamarin da ya shafe ka bane ko kuma ya shafe ni. Wannan lamari ne da ya shafi ahali. Wane ne? Shi din babanka ne. Jagora. Da kamfanin Sultan masu burbuna yana nan tafe. Tarihi idan kana da zafin nama babu abin da ba za ka iya yi ba kaji ka saka ƙwarin gwiwa a zuciyarka ba abin da zai gagare ka. Dukkanin salon da ka ɗauka a rayuwarka da ƙoƙarin rashin shiga sabga kowa wani yana nan ya saka a gaba. Yaro ka zama jajirtacce a rayuwarka. Fita ta farmaki 18, sannan nasara ta ma 18. Ka ga ban taɓa rashin nasara ba kenan. Ita fa ko da yaushe gaskiya ce, haka ma kuma ƙarya ce, sannan tana da iyakar. Ya darb kya hai barbuhan Ni da kai muna da bambance-bambance da yawa yan labai, kuma kowa yana da irin fahimtarsa. Rayuwa kamar wasan chess ce, in ka motsa nan gurin rayuwarka, in ka motsa can ta maƙiyinka. Wata magana yake yi min cikin izza sai ka ce wata mai bani umarni. Kai da kake tsakalkalewa kana tada jijiyoyin wuya, aikin da sai da ake abu fita ne? A matsayinka na jami'i sai aka kama maka wani mai laifi. Ya dawo gida sai ya tarar da matarsa da kwarto sai ya kokarin kama shi dan ka shiga hukuma. Kwarto sai ya tsorata ya dauko makami domin sheke mai gida sai mai gida ya sheke shi. Wa za ka hukunta a ciki? Mai gidan da ya kashe kwartan ko matar da ta kawo shi? Mugunta da kirki. Ya ka ji wannan labarin ya labai? Menene wasan ka? Kai ne ya kamata ka can kayan labai. Mugunta da kirki, sabon kamce da kamfanin Sultan masu burbuda yana nan tafe. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Muhammad Sani. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada. Daga cibiyar da take bayar da magunguna na addinin Musulunci. Ina masu fama da matsalar istimna'i, wato wasa da al'aura. Ina 'yan uwana masu fama da cutar da ke karya garkuwar jikin mutum ɗan adam, wato HIV. Cibiyarmu ta tanadar da sahihin maganinsa, sannan ana sha a warke kwata-kwata daga cutar da izinin Allah. Ina masu fama da saurin inzali. Hakan na faruwa ne daga matsalar sanyi, domin sanyi sunansa ɗaya ne, amma illarsa na da yawa. Akwai sanyi mai riƙe baya backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain. Yakan iya kawo ƙarancin sha'awa ga ɓangaren maza ko mata. Kamar masu fama da ciwon kidney wato koda ko liver hanta, ko ɓangaren ciwon zuciya heart attack. Kamar ɓangaren mata masu son gyaran jiki, ƙarancin sha'awa ko ƙarancin ni'ima. Ku garzaya cibiyar mu ta Al-Sura Islamic Medicine Center. Cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa itafin sawu. Za mu yi maka medical check-up na abin da ke damun ka, kamar mu ɗora ka kan maganin da ya dace da santar jinyar da ke damun ka da izinin Allah. Ga masu neman babbar cibiyar mu za ku same mu a Borno, Maiduguri, Gwange Junction, Makabarta, Marhaba Plaza, saman Bene, shago mai lamba 2. Ga masu neman cibiyar mu a jihar Kano, muna kan titin Zuro, gidan man Total, layin masallacin Murtala, opposite Foki Police Station, Royal Plaza.
A Kaduna muna Ahmadu Bello Way, Mangal Plaza a saman Beach. Cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine Center a shirye muke tsaf da miƙa muku saƙonku a duk inda kuke a faɗin duniya. Waɗanda suke ganin cewa za su iya ɗaukar nauyi ko na marasa ƙarfi na talakawansu, mu kuma a shirye muke mu je mu yi aiki a dukkanin inda aka ɗauke mu da izinin Allah. Muna maraba da zuwan kowa da kowa. Kamar yadda a wannan zamanin Madugu shine tarihi. Madugu da ya ƙuzzira mu. Madugu. Madugu. To kowa ya gwama ya ƙara so Madugun tukunna. Madugu! Ni ne sarkin area nan gaba da. Wani ɗan iska da ka sani a nan ni ne babansa. Babu wata mace da ta cancanta ta zama yarinyar Madugu ko yaran Madugu. Iya maza kadai nake bukata. Baba, Allah dan ba mu iska mu dan sarara mana. Me haka? Ku fa jami'an tsaro yayi fada da hukuma, yayi fada da gwamnati, amma duk yayi fada da duk wani mai fada a ci. Duk menene sanadiyar faruwan waɗannan abubuwa? San zuciya da ɗaukar hukunci cikin fushi tare da rashin ƙwaƙƙwaran shugabanci. Idan ba a fara ba, to kar ka bari a fara. Idan kuma an fara, ka bi duk wata hanya da za ka bi domin ka dage. Ni lauya ce mai zaman kanta, zan tsaya kai da fata akan kes da Fatima har sai na ga mun ci nasara insha Allah. Allahumma salli ala Kada ka sake ya wuce awa 24 ba tare da ka kawo ƙarshen sama. Daga fitowar rana zuwa faɗuwarta lalle suna shafe labarinsa. Na baka daga nan zuwa awa 24 ka yi dukkanin abin da za ka iya. Me kake takama da shi DSP bindiga? Madugu shiri ne mai dogon zango da zai fara zuwa muku a ranar 1 ga watan sabuwar shekara a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory. Da yawan mutane suna ɗauka cewa Darabi uban daban ƙarƙashin ƙasa ne kawai, amma ba haka ba. Shi ne ma'aikatar da kansa. Jarumi Sunil Shetty ne ya zo muku a wani salo na musamman. Ga masoyansa waɗanda suka daɗe suna kewar fina-finansa, to ga sabon kafcensa na fitowa. Lokacin da na daɗe ina jiran zuwansa. Tsohuwar kura, sabon kafce daga kamfanin Sultan masu burbuda. Abuga! Harba! Babban minista ɗinmu wato PKR ya mutu, kuma duk mai tsammanin cewa wannan abin farin ciki ne ya gusa to ya daina. Kwamko! Akwai abubuwa da yawa da suke faruwa ta bayan fage yayin da ainihin kalar kowa take bayyana. Minista na gaba dole wanda ya dace za a bawa. Ko da kuwa bai kasance jininsa ba. Kai! Garin wani ya zo! Ba ce kuma mu je garin sa!
shugaban ya kasance mutum ne mai karfin iko kuma cikakken jagora. A yaushe na kasance cikin ƙoƙarin gujewa siyasa. Sai dai kuma ita siyasa san ba ta guduna. Zan baka gari na. Za ka yi amfani da dakarun kamfanin zai domin shigowa da ƙwayoyinka. Matsawar yana rai ba zan bari wanda zai juya mai hau wannan kujera ba. Jam'iyyar mu ba ta goyon bayan Burama. Ka nuna mana abin da za ka iya Burama. PK baya raye ballantana ce shi rayuwarka. To kai waye a nan da zai ceci rayuwar taka? Ɗan yaro na. Barka dai ɗanwa, wannan lamari ba lamarin da ya shafe ka bane ko kuma ya shafe ni. Wannan lamari ne da ya shafi ahali. Wane ne? Shi ɗin babanka ne. Jagora. ce da kamfanin Sultan masu burbuna yana nan tafe. Tarihi ya tabbata. Idan kana da zafin nama babu abin da ba za ka iya yi ba kaji. Ka saka ƙwarin gwiwa a zuciyarka ba abin da zai gagare ka. Dukkanin salon da ka ɗauka a rayuwarka da ƙoƙarin rashin shiga sabga kowa wani yana nan ya saka a gaba. Yaro ka zama jajirtacce a rayuwarka. Fita ta farmaki 18, sannan nasara ta ma 18. Ka ga ban taɓa yin rashin nasara ba kenan. Ita fa ko da yaushe gaskiya ce, haka ma kuma ƙarya ce, sannan tana da iyakar. Ya darb kya hai barman Ni da kai muna da bambance-bambance da yawa yalla bai. Kuma kowa yana da irin fahimtarsa. Rayuwa kamar wasan chess ce. In ka motsa nan gurin rayuwarka, in ka motsa can ta maƙiyinka. Wata magana yake yi min cikin izza sai ka ce wata mai bani umarni. Kai da kake tsakalkalewa kana tada jijiyoyin wuya. Aikin da sai da ake abu fita ne. A matsayinka na jami'i sai aka kawo maka wani mai laifi. Ya dawo gida sai ya tarar da matarsa da kwarto sai ya kokarin kama shi dan ka shiga hukuma. Kwarto sai ya tsorata ya dauko makami domin sheke mai gida sai mai gida ya sheke shi. Wa za ka hukunta a ciki? Mai gidan da ya kashe kwartan ko matar da ta kawo shi? Mugunta da kirki. Ya ka ji wannan labarin ya labai? Menene wasan ka? Kai ne ya kamata ka can kayan labai. Mugunta da kirki, sabon kamce da kamfanin Sultan masu burbuda yana nan tafe. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Muhammad Sani. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada. Daga cibiyar da take bayar da magunguna na addinin Musulunci. Ina masu fama da matsalar istimna'i, wato wasa da al'aura. Ina 'yan uwana masu fama da cutar da ke karya garkuwar jikin mutum ɗan adam, wato HIV. Cibiyarmu ta tanadar da sahihin maganinsa, sannan ana sha a warke kwata-kwata daga cutar da izinin Allah. Ina masu fama da saurin inzali. Hakan na faruwa ne daga matsalar sanyi, domin sanyi sunansa ɗaya ne, amma illarsa na da yawa. Akwai sanyi mai riƙe baya backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain. Yakan iya kawo ƙarancin sha'awa ga ɓangaren maza ko mata. Kamar masu fama da ciwon kidney wato ƙoda ko liver hanta, ko ɓangaren ciwon zuciya heart attack. Kamar ɓangaren mata masu son gyaran jiki, ƙarancin sha'awa ko ƙarancin ni'ima,
ku garzaya cibiyar mu ta Alisura Islamic Medicine Center. Cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa itafin sawu. Za mu yi maka medical check-up na abin da ke damunka, kamar mu ɗora ka kan maganin da ya dace da santar jinyar da ke damunka da izinin Allah. Ga masu neman babbar cibiyar mu za ku same mu a Borno, Maiduguri, Gwange Junction, Makabarta, Marhaba Plaza, saman Bene, shago mai lamba 2. Ga masu neman cibiyar mu a jihar Kano, muna kan titin Zuro, gidan man Total, layin masallacin Murtala, opposite Foki Police Station, Royal Plaza. A Kaduna muna Ahmadu Bello Way, Mangal Plaza a saman Bene. Cibiyar Alisura Islamic Medicine Center a shirye muke tsaf da miƙa muku saƙonku a duk inda kuke a faɗin duniya. Waɗanda suke ganin cewa za su iya ɗaukar nauyi ko na marasa ƙarfi na talakawansu, mu kuma a shirye muke mu je mu yi aiki a dukkanin inda aka ɗauke mu da izinin Allah. Muna maraba da zuwan kowa da ku. Kowane zamani yana zuwa da kalar tarihinsa. Kamar yadda a wannan zamanin Madugu shine tarihin. Madugu da ya ƙuzzura mu. Madugu. Madugu. To kowa ya gwama ya ƙara so Madugun tukunna. Madugu! Ni ne sarkin area nan gaba da. Wani ɗan iska da ka sani a nan ni ne babansa. Babu wata mace da ta cancanta ta zama yarinyar Madugu ko yaran Madugu. Iya maza kadai nake bukata. Baba, Allah dan ba mu iska mu dan sarara mana. Me haka? Ku fa jami'an tsaro ne. Yayi fada da hukuma, yayi fada da gwamnati. Amma duk yayi fada da duk wani mai fada a ji. To duk menene sanadiyar faruwan waɗannan abubuwa? San zuciya da ɗaukar hukunci cikin fushi tare da rashin ƙwaƙƙwaran shugabanci. Idan ba a fara ba, to kar ka bari a fara. Idan kuma an fara, ka bi duk wata hanya da za ka bi domin ka daƙile. Ni lauya ce mai zaman kanta, zan tsaya kai da fata akan kes ɗin Fatima har sai na ga mun ci nasara insha Allah. Allahumma salli ala Kada ka sake ya wuce awa 24 ba tare da ka kawo ƙarshen sama. Daga fitowar rana zuwa faɗuwarta lalle suna shafe labarinsa. Na baka daga nan zuwa awa 24. Ka yi dukkanin abin da za ka iya. Me kake takama da shi DSP? Bindiga? Madugu shiri ne mai dogon zango da zai fara zuwa muku a ranar 1 ga watan sabuwar shekara a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory. Da yawan mutane suna ɗauka cewa Darabi uban daban ƙarƙashin ƙasa ne kawai, amma ba haka ba. Shi ne ma'aikatar da kansa.
jarumi Sunil Shetty ne ya zo muku a wani salo na musamman. Ga masoyansa waɗanda suka daɗe suna kewar fina-finansa, to ga sabon kafcansa na fitowa. Lokacin da na daɗe ina jiran zuwansa. Tsohuwar kura, sabon kafce daga kamfanin Sultan masu burbuda. Abuga! Harba! Babban minista ɗinmu wato PKR ya mutu, kuma duk mai tsammanin cewa wannan abin farin ciki ne ya gusa to ya daina. Kwabko! Akwai abubuwa da yawa da suke faruwa ta bayan fage yayin da ainihin kalar kowa take bayyana. Minista na gaba dole wanda ya dace za a bawa. Ko da kuwa bai kasance jininsa ba. Kai! Garin wani ya zo! Wace kuma mu je garinsa! Shi nan ya kasance mutum ne mai karfin iko kuma cikakken jagora. A kodayaushe na kasance cikin ƙoƙarin gujewa siyasa, sai dai kuma ita siyasa san ba ta guduna. Zan baka gari na, za ka yi amfani da dakarun kamfanin zai domin shigowa da ƙwayoyinka. Matsawar yana rai ba zan bari wanda zai juya mai hau wannan kujera ba. Jam'iyyar mu ba ta goyon bayan Burama. Ka nuna mana abin da za ka iya Burama. PK baya raye ballantana ce shi rayuwarka. To kai waye a nan da zai ceci rayuwar taka? Ɗan yaro na. Barka dai ɗan uwa. Wannan lamari ba lamarin da ya shafe ka bane, ko kuma ya shafe ni. Wannan lamari ne da ya shafi ahali. Wane ne? Shi ɗin babanka ne. Jagora. Da kamfanin Sultan masu burbuna yana nan tafe. Tarihi ya tabbata. Ya kaji wannan labarin, yalla bai?
menene wasan ka? Kai ne ya kamata ka can kayan labai. Mugunta da kirki sabon kamce da kamfanin Sultan masu burbuda yana nan tafe. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Muhammad Sani. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada. Daga cibiyar da take bayar da magunguna na addinin Musulunci. Ina masu fama da matsalar istimnai, wato wasa da al'aura. Ina 'yan uwana masu fama da cutar da ke karya garkuwar jikin mutum ɗan adam, wato HIV. Cibiyarmu ta tanadar da sahihin maganinsa, sannan ana sha a warke kwata-kwata daga cutar da izinin Allah. Ina masu fama da saurin inzali. Hakan na faruwa ne daga matsalar sanyi, domin sanyi sunansa ɗaya ne, amma illarsa na da yawa. Akwai sanyi mai rike baya backbone, akwai na mara infection, akwai na kashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain. Yakan iya kawo ƙarancin sha'awa ga ɓangaren maza ko mata. Kamar masu fama da ciwon kidney wato koda ko liver hanta, ko ɓangaren ciwon zuciya heart attack. Kamar ɓangaren mata masu son gyaran jiki, ƙarancin sha'awa ko ƙarancin ni'ima, ku garzaya cibiyar mu ta Al-Sura Islamic Medicine Center. Cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakar ka har zuwa itafin sawu. Za mu yi maka medical check-up na abin da ke damun ka, kamun mu ɗora ka kan maganin da ya dace da santar jinyar da ke damun ka da izinin Allah. Ga masu neman babbar cibiyar mu za ku same mu a Borno, Maiduguri, Gwange Junction, Makabarta, Marhaba Plaza, saman Bene, shago mai lamba 2. Ga masu neman cibiyar mu a jihar Kano, muna kan titin Zuro, gidan man Total, layin masallacin Murtala, opposite 40 Police Station, Royal Plaza. A Kaduna muna Ahmadu Bello Way, Mangal Plaza a saman Bene. Cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine Center a shirye muke tsaf da miƙa muku saƙonku a duk inda kuke a faɗin duniya. Waɗanda suke ganin cewa za su iya ɗaukar nauyi ko na marasa ƙarfi na talakawansu, mu kuma a shirye muke mu je mu yi aiki a dukkanin inda aka ɗauke mu da izinin Allah. Muna maraba da zuwan kowa da kowa.